haka dai ina yawo cikin Facebook sai nayi karo da malam zaki wai shi kudi yake a'a nace to bari in shiga ina shiga sai nayi mishi salam a messenger ina yin salam sai yace ya tura min da number wai mai magana WhatsApp sai ban kiba bai kasa a wiwa ba na nime shi a WhatsApp ina neman shi kafin in nime shi kamar yana Allah Allah ina salam akai min reply ana min reply sai nace taimako na zai yi da turanci kenan sai nace mishi eh ina neman taimako yace su suna yin kudi kaza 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 nace to nagode zan nuna muku shikenan ina cikin yin haka sai yace mun sai ya tutura mun abubuwa kamar haka ya tura mun yace mun gashi wannan ga yanda zan yi ga kudin da zan bayar ga abun miliyan kaza ga kudin da zan bayar abun miliyan kaza sai nace mishi a'a ni kan ai bani da kudin da ina da kudi kamar yadda ka faɗa din nan ai da ban nemi a yi min kudi ba ni talaka ne putus ne rabiyar bani maganin shi karshe ma sai da zan mishi ƙarya dai nace mishi ni kan miji na ya mutu ya bani da yara biyar ba ko sisi ba da kudi ba da kaza kaza abin da damu ci ma ya mana wahala yace wow irin ya tausaya min din nan yace Allah sarki kaza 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 to ba da bai da matsala in bashi 30,000 zai mu miliyan 10 sai nace 30,000 idan na da 30,000 ai dan siya abinci mu ci da yara ba in bayar ai mun kudi ba ai abin da yasa ina neman taimako ka ce kana taimako sai yace mutum nawa ne gare ni ina da nawa a hannuna sai nace mishi ni ka wallahi ba da ko sisi gaskiya sai nace mishi amma ina da 2,000 kaji mutumin ga wai to in tura da 2,000 din zai mu kudin sai nace to shikenan bari in nemi 2,000 ma sai naje na ara ba da ko sisi sai ce shi fa zai taimake ni ne fa wallahi ya taimake mutane da yawa kaza kaza kwalwan turare ma 70,000 ake sayar da shi waye ya mutu ya dame ne ya dawo in tura mishi kaza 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 nace to shikenan zan tura maka amma bari in je fafutuka in nema mutum ya dinga damuna da kira ni fa nake neman taimako ni ya kamata in dame shi ba shi kamata ya dame ni ba yana ta kan damuna I know see your alert. Kaza kaza sai namiji ƙarya nace mishi na tura da kuɗin. Nace mishi na tura da kuɗin sai ya ce mun tura mishi da proof. An tura mishi da proof din kuɗi na tura. To akwai wani kuɗi da na tura ma wani cousin ɗina da ya ce da Allah taimaka mishi tura mishi nace ta. Kuɗin ma na sa ne ma a tura mun. To sai aka tura mun da receipt din kuɗin na tura. Sai na tura mishi da wannan receipt din. Sai ya ce mun ni zan rena mishi wayo ni zan mishi rashin hankali. Ni zan mishi wulakanci. Ni da mishi wulakanci shi fa taimako na nace ah to tunda aka taimake ni ma ni nace ba ni da kuɗi to magana nan da yake ga muku tun shekaran jama'a ta kan fafata ban bloke din shi ba bai bloke din ba bi na yake da in bashi kuɗi dun tsini ji hasa makeup ya bar mu da tsaran tsini bar da ya kara saba in da gaskiya kana kuɗin ba za ka ta bin mutum ya ce shi talaka ne bai da ko taimakon Allah da Annabi ne ba na damfara ba na cin kuɗi ba wallahi kana taimaka wa mutum dan shege amma inda ka taimaka min din da ka turo min da kuɗin da ina bukata yace mu wai mu bude bakko in ka samu manyan jan sai manyan bakko guda biyu to dai ba tura maka ko sisi baka ce da sai manyan bakko guda biyu sai ah to sai nace ma ya tace na ta kila fa taimako na dai da gaske ma mu fara maka fice son banza ma ya to bari dan bakko da kayan dauda guda biyu da muka tara kayan dauda ciki ma da tace zaje kaya a kasa wai da zai kaya ka tafi cikin wallahi kar yadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ma da zai zage kaya a kasa tana zai zage ba shike da sai kara kira da dai kara kira da yace mu je mu du ma da yana yin kisa daga dafa ma da yana yin kisa ta ce mu je yace mu je mu du mu jafi din jaka mu dauki kudi mu je mu ga kudi ma da yana bijeri Mare na bije ta. Ina da jiki, na sai ke jiki na fadi ta. A ga ko ina da mutu. Tana duwa ta ce mu bi dan mura ba ku. Ta ce mami. Muna kin saboda ta shirya abin da zabi. Ta ce mami, in yi muka ga kudin nan miliyan 10, me zaki ta ce abu farko da zan miki? Mariya. Zan ɗauki miliyan 2 in je su siyo miki duk wani abu wanda kike bukata wanda bamu siya ba na auren ki shi ɗaya zan siya miki babban iPhone ɗin nan na 400,000 ko ni ta ce don Allah wa miki alkawari na ce ko na miki alkawari ci na miki alkawari Mariya zan siya miki su wallahi zan siya miki su ni ma dan siya na iPhone babba
kin gani sai in zo hada kayan sana'ana in bubbude ko ina duk wani social media in bubbude shi in ga post din kayan kin ga arziki ya ci ubanna da kai mutumin na ai naji an ce yana taimako kaza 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 muna cikin wannan magana fa haka dai wa mu je mu bude ba ko an fa wannan abin da wannan ina ta lissafi talauci da kare din haka malam zaki Allah ya tsire maka albarka ya zo turo min da turarika ko menene ko menene jinnu ne du'a o jin ko mina mina la dai jinnu ne gashi nan dai ga turaran nan yanzu gashi nan ya riga ta tura mana tura hadda ai da kadin shi hadda waye waye shi dai ya tura mana kaji tsoron Allah wallahi kaji tsoron Allah ka dai ci amanar mu Allah ya taimake ni dai ba mu tura maka da ko sisi ba domin ba bamu da shi na ga uban waye ba ni kan da in tura maka da kudi wai domin kai mun kudi na rantsa da Allah gwara iya yage shi in zubar da shi na san asara nayi eh na san dai asara ne ko in ba dan yaro karami yayi wasa da shi da a dama garai han iya yage kudi a cikin ta naira 10 ko naira 20 ko nawa in ta samu a kasa ita dauka take in ajje shi akan gado sai ta dauka take ta wasa da shi ta yayi kyau garan in bar mata su ta yi kata kata da shi na san eh asara ne da dan dauka wai in tura maka ni shage an ji dan daudu yan wahala ka matalauta kan kura yawo kuna talauta mutane yan bura uba yanzu haka akwai wanda suke biye muku har su ringa tura muku da kudi daga karshe ta Allah ya isa bai Allah yato Allah ya isa me ko an kai ka cuta kai ka bungun sa kudin kai kai ka ko bungun sa kudin ke kai ki akwai dan shege yanda haka dai daga tura da 2500 ko 2030 a maka miliyan 20 tsakani da Allah in mai hankali in mafadin magana wawa ne mai jinta ya kamata ya zama mai hankali bai kamata a ce mai jinta ya zama wawa ba kamayya lalle ka ana kudin aljannu amma a gaban ka za a yi a baka katayya ba a baya na ba ni inda ayi mun haka nan sai dai ayi mun a gaba na ina gani ko ka gaya mun addu'a in yi abina in ga kudin nan a wuce gurin saboda Najeriya yanzu dole ma mutum ya sai da gari ya yi kudi yanzu ko ka yi maita ko ka yi sata ko ka yi zina ko ka yi caca ko ka yi wani abu Allah ubangiji ya tsare mu da ko guda ɗaya mun tsaya da annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayyar shi zai kare mu a duniya da lahira gaba daya Allah ya raba mu da wannan Allah ya raba mu da wannan kudi Allah ya ba mu halattun mu madadin mu zufan mu Allah ya ba mu shi domin fiyayyen halitta annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Allah dan annabi duk wanda ya ga kallon video ne ya mun comment da sallallahu alaihi wasallam na barku lafiya.